Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai har yanzu akwai matsalar barazana na bidiyon da ke hannun Umar Hashi. Ranke dare har yanzu akwai matsalar barazana na bidiyon da ke hannun Umar Hashi. Action! Ranke dare har yanzu akwai matsalar barazana bidiyon da ke hannun Umar Hashi. Wanda ya ɗauka namu akan shirya masa shirin saka mutu. Wanda ya ɗauka namu akan shirya masa shirin sata da hankali. Hakan ya sa na tuntuɓi MD kan wannan matsala. Hakan ya sa na tuntuɓi MD kan wannan matsala. Don me yasa za ka tuntuɓe shi? Bayan kin san cewa yana koyuwa da bayansa, ba kya tunanin hakan zai fi wata matsala? Ranke dare ba ni ce na tuntuɓe shi a karon farko ba, shi ne ya fara yin nadamar sakan goyiwa da bayan kwautar da yake. Kaina a ɗaki babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata. Domin na san akwai ƙananun ma'aikatan da za su yi min dariya ko da a baki ne. Domin na san akwai ƙananun ma'aikatan da za su yi min dariya a bayan idona. Sannan kuma da biyu, ina son ya tusa. Sannan kuma na biyu. Kina haka. Na ce. Sannan kuma na biyu. Ina son ya tusa. To ɗaya zai yi, ɗaya kuma ba zai yi ba. Cikin tsananin mamaki da ta ce, ta kalli ta ce, me yasa kika faɗa haka? Action! To ɗaya zai yi, ɗaya kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Me yasa kika ce haka? Abin da kika sani da maganar wata wadda da zanen duk da ba abu ne. Abin da kika sani da maganar mutum wanda ya zanen dutse kuma abu ne. Tun da ya ƙara kuma masa to babu wanda ya sami shi ba. Tun da ya ƙara kuma dutse babu wani dalili da zai sa shi ya musu wannan abinci. Shi kan yi wannan da ya cijewa na cewa sai wurin ya cika kan akauta daga cikin da yi masa ta ɗauka. Ke ma kanki wannan dagewa da kika yi ta ce burin ki sai ya cika akan akwanta daga cikin ɗabi'un ma'aikinki. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai